a ce ɗan takarar gwamna bai yadda da ɗan takarar shugaban ƙasar mu ba, ya fi yadda da asuwaju. Ku faɗa min dalilin da yasa za mu ba shi takarar. Wannan shi ne magana, kar a daɗa kar a raga. Kuma idan kuka yi gudu za ku gani abubuwan da Malam Ibrahim Khalil ya faɗa a game da Tinubu. Ya goyi bayansa 100%. Daga Allah ba wani, ba ma nema gurin kowa sai Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Shi kadai shi ne mai shi. Kuma tafiya da munafiki, Annabi ma ya tafi da su sallallahu alaihi wasallam. Sura guda aka saukar da munafikai. To saboda haka dan mun samu munafikai a ADC normal ne. Allah ya shirye wajen takarar. Har sai lokacin takarar da INEC ta bayar sai ta bushe. Ba a yi takarar ba kusa. Sai aka ce to shi kenan da an samu wasu irregularities. To da aka samu irregularities, su hukumar zaben sai ta ce sai dai a je a yi consensus. To akwai consensus committee da daman shugaban party ya yi, wanda ake consensus ma gwamnoni ba jihar Kano ba kadai. Shugaban wannan consensus committee din shine cikin. Ni aka sa ni a matsayin sakatariya. Sauran members din consensus committee din akwai mai girma tsohon gwamnan Sokoto, His Excellency Tambuwal. Akwai mai girma tsohon gwamna Liel Imoki. Akwai Senator Patricia wadda take daga Nasarawa State. Shi lawan ɓatagara an yi co-optin ɗinsa ne kawai, amma akwai san malami. Shi lawan ɓatagarawa an sa shi ne temporary ya maye gurbin vice chairman, national vice chairman, wanda ya tafi takarar gwamna a Kaduna. So saboda haka wannan kwamiti ɗin ita ta zauna don taimawa Ibrahim Little da wannan consensus. Mun zauna da su, mun zauna da mutanensu, kowa ya zo ya faɗi ba a sun bakinsa. Kuma da Ibrahim Little da Ibrahim Khalil sun kai rubuta, suka yi yarjejeniya a rubuce cewar duk wanda kwamiti ɗin nan ta zaɓa sun yarda da shi. Abin da ya faru ke. Kwamiti ɗin nan ba ni kaɗai ba ce a cikin kwamiti ɗin. Saboda suna cewa kamar ni na hana Ibrahim Khalil. A kwamiti ɗin manya-manyan mutane guda 7. Ku fito da Naja'atu ita kaɗai don rashin adalci. Ku ce ni na hana a ba Ibrahim Khalil. Akwai abubuwa da kwamiti ta duba, ta auna na magana adalci da yiwuwar cin zaɓe da karɓuwa da kuma aƙida ta mutum, wanda idan ta saba da aƙidar misali a ce ɗan takarar gwamna bai yarda da ɗan takarar shugaban ƙasar mu ba, ya fi yarda da asuwaju. Ku faɗa min dalilin da yasa za mu ba shi takarar. Wannan shi ne magana, kar a daɗa kar a raga. Kuma idan kuka yi gudu za ku gani abubuwan da Malam Ibrahim Khalil ya faɗa a game da Tinubu. Ya goyi bayansa 100%. Ya ce shi ne ya fi cancanta wa 'yan Najeriya. Jama'a halin da muke cikin yin zaɓe. Ya faɗa 2023, ya faɗa 2025, kowa in ya gurni zai gani. To yanzu ɗan arewa duk wanda ma zai zo ya ce muku asuwaji ya fi kowa, da wani idan ya kamata ku kalle shi. Wai duk abin nan da ake ciki a arewa, ana yi wa mata fyaɗe a titi, a gaban ɗanta, a gaban mijinta, ana kwantar da mutane, ana yanka su ta bayan suna la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Duk kuce mu ba ku damu ba. Wani irin mutane ne mu?
wani irin rashin zuciya ne? Wai kuna gaggatan cewar in ana yi a Katsina da Zamfara da Sokoto da Kebbi, in ana yi a Borno, in ana yi a Benue, ana yi a Plateau, me ya shiga kan mu ɗauka cewa ba zai shigo Kano ba? Me ya shiga kan mu? Haka aka duka kashe mutane a Borno. Kano ba mu ce komai ba, muka ɗauka ai kawai abin a Maiduguri ne. Nan aka kashe mutum fiye da 500 a masallacin Juma'a ran Juma'a. Saboda a lokacin da abin da yake faruwa a Borno muka ce bai dame mu ba. Haramun ne ma abu na samuwa da ɗan uwan muka ce bai dame ka ba. Shin tsadan nan da muke ciki, shin rashin goban nan da muke ciki, shin rashin makamar da 'ya'yanmu suke ciki, matasanmu ku ne kashi 75 daga cikin al'umma. Ba sana'a, ba yau, ba gobe, an mai da ku karnukan farauta, an wulakanta ku, an diska ku, ba ku ma san darajar kanku ba. Wannan kuke so ku ci gaba? Wannan wai ku yayi muku daidai? Wata irin al'umma ce mu ya jama'a? Wata irin duk rigimar da ake yi da 'yan arewa, ɗan arewa ne yake cutar ɗan arewa. 'Yan arewa ne suke cutar arewa. Su suka ba da kansu, su suka wulaƙanta kansu, suka nuna halin rashin zuciya, halin kwaɗayi, halin munafunci. To haka za ku tafi, haka za mu tafi, a haka za mu zauna. Ashe bai zame mana dole ni abin da Allah ya ce mu yi ba. Allah farilla ce, ku yaƙe su har sai sun daina zalunta. Allah ne ya faɗa, ba ni na faɗa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama a hudu basa ta ƙarshe a Arfa ya ce kar ku zalunci, kar ku yarda zalunci. To me yana Naja'atu a ciki? Daga Allah ba wani, ba ma nema gurin kowa sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Shi kadai shi ne mai shi. Kuma tafiya da munafiki, annabi ma ya tafi da su sallallahu alaihi wasallam. Sura guda aka saukar da munafikai. To saboda haka dan mun samu munafikai a ADC normal ne. Allah ya shirye su.